Jama'a ku ya hakuri muna tare da wani radio station ne domin samun problem da su line ya cut nan da wani at least 1 or 2 minutes zari connection mu ci gaba da karatu wadanda suke kan live ku sai akan live radio station da muka connect ne muka samu matsala insha Allah za a rectify wannan problem shi mu continue da karatu masha Allah Allah ku share video ku share video za ku mu ke da insha Allah jama'a ya hakuri radio station radio station mun connect da radio station daga gida muke dan shi mun samu matsala da su ne yanzu gano za a reconnect kowa ya sai akan live insha Allah mun ci gaba ba da bata lokaci ba masha Allah alhamdulillah to an komo za mu koma muna gode ma Allah madaukakin sarki wannan wata ne azzarta Allah ya ba mu fiyayyen annabi da yake rayuwa annabi da Allah ya so shi da al'ummar sa baki ɗaya duka Allah ta
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب الله أكبر الله يا شي يا رسول الله حكمو الله بك موسى الله بك أيكم النبي موسى الكتاب شيني التوراة واتم الله مدوك كل سركي يا أيكم النباوة saboda komai ba su game rahama gare mu kar ya bar mu haka nan sagaga mu tashi mu aikata abinda muka ga dama na wurin banna ta saukuwa innan nafsa la amaratun bisu wato ita zuciya tana horo ne da mugun aiki ta fi son jin dadin aikata mugun aiki fiye da aiki da kai yasa Allah ke aiko mana annabawa don su yaki iblisai aljanai shaytanai su yake su su tsira da mu godiyan adam musamman mu al'umman annabi Muhammad Allah ya aiko annabawa 120,000 daga cikin su manzannai kuma 313 daga cikin su kuma ya zabi guda biyar waɗanda ake ce na ulul azmi daga cikin ulul azmi ya zabi kuma guda uku daga cikin guda uku ya zabi biyu daga biyu ya zabi guda shine annabi Muhammad assalamu alaikum su cewa ba ku jin voice yanzu kuna ji ina yin su wannan ne muka sa so voice ya kamata ya fita yan kuri kuna ji na yanzu response ba sa shin ko ba ciki Allah ka kuna ji. Assalamu alaikum kuna jin voice. Hello. Wanda ke kan laye confirm mini kuna jin voice yanzu haka. Kuna jin maganan da yake. Allah okay. ya ce ko ka Okay. Eza maganan da yake yayi clear. To ba da fina san kan magana. Ezo hanga da stars ne. Irin kansu ya karanta mutane sa ba su da fanki. Su fa kawo su a bani. Warai a cikin maganganu so an kaza ba gaskiya bane kaza babu ni kaza ba didi bane mu ga abinda zamu yi inji su kafura shi kuma Allah yana ba annabi labarin annaba wanda suka wuce saboda tasliyatu lillahi sallallahu alaihi wasallam Allah na lallashin zuciyar manzon Allah saboda annabi ya sani walakanci da tashin hankali da da ba a yi ma annabawa saboda shi annabi ya yi haƙuri mu kuma ana ba mu tarihin labarin annabawa da al'ummominsa saboda mu kar mu yi ma annabi butulcin da al'umman sauran annabawa su kai ma annabawansu kar mu yi domin mun gani mun ji da annabi wani al'umman su sun ce kaza sun walakanta shi kaza sun yi shi kaza to mu kuma kan mu ji wannan mu duba mu gani yaya suka kare sun kare cikin halaka nan duniya lahira kuma za su shiga cikin azabun alimu azaba mai raɗaɗi za su shiga kuwa mu duba mu gani waɗanda suka ba Allah gaskiya suka rungumi annabawansu abinda suka faɗi musu suka yarda suka yi imani da Allah da annabi mu karanta mu gani yaya Allah ya yi da su Allah ya rufa musu asiri ya lafiya a shayyau muna ambaton shi muna yabon shi muna musu addu'a haka nan ranar tashin kiyama za su tashi cikin ni'ima da kwanciyar hankali ba ko ina za su ba za su gidan aljanna Allah ya sa mu da shi annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kara da kafurai da yawa na farko akwai bal'ama gunu ba kula na biyu akwai karuna na uku akwai Musa samiri sannan ga fir'auna waɗannan kafurai annabi Musa ya buga da su
shi yasa a cikin kissan annabawa dake cikin qur'ani na annabi Musa yafi yawa amma kissan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakaice Allah ya ba mu saboda me saboda muna nan mun gani waɗanda suka gani sun ba mu labari saboda shi kissan annabi ya yawa Annabi Musa ne yafi yawa kuma cikin Qur'ani annaba wanda Allah ya ambata yana lallashin zuciyar annabi da shi yana jin hankalin mu al'umman annabi dan mu gane da al'umma mu gane da yanda Allah yake mu bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu bashi gaskiya mu yadda da shi mu yi aikin kirki mu ya mu rage mugun aiki wai ta tuba muna roƙon Allah shi Allah ya amma cikin san annabawa ɗaya guda 25 a cikin al-Qur'ani 26 ne akwai guda shi Allah bai ambaci sunan shi ba amma ya ba mu kissa kala cikin annabawa 25 nan akwai annabi Adam akwai annabi Nuhu akwai annabi Idris akwai annabi Hud akwai annabi Salihu akwai annabi Ilyas akwai annabi Yusuf akwai Zulkifli wato akwai annabi Yunus akwai annabi Dawuda akwai annabi Sulaiman akwai annabi Ayuba akwai annabi Ibrahim akwai Isma'il akwai Ishaq akwai Yaqub akwai Yusuf akwai Zakariya akwai Yahaya akwai Shu'aib akwai Lut akwai Musa akwai Haruna akwai Isa akwai annabi sallallahu alaihi wasallam wayannan annabawa su Allah ya ambace su cikin Qur'ani ya ba mu labari dalili kenan Allah madaukakin sarki ke cewa ai ba komai bane yana cewa mu su Allah muna baka labarin annabawa Musu Allah muna baka kissoshin annabawa saboda me manusabbitu bihi fu'adaka ko kuma linusabbitu bihi fu'adaka nahnu naqussu alayka wato nahnu naqussu alayka min anba'i rusul manusabbitu bihi fu'adaka ko linusabbitu bihi fu'adaka Musu Allah muna baka labarin annabawa saboda mu karfafa zuciyanka ka gane kaman oi aikin Allah akwai wuya saboda shi mu kuma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah na ba mu labari zaka ga mutum mai bautar Allah mai ibada mai tsoro Allah amma zaka gan shi cikin wahala zaka ga mai sakon Allah ba ruwan shi da komai in ya ga dama ne yayi sallah bai ga dama ba bai ka gan shi cikin ni'ima Allah madaukakin sarki yace duka ina jarabta saboda shi annabawa da kansu sun wahala ashe aljannan nan in ba an wahala ba ba a samu aljannan saboda shi ne Allah yari wanda duk zai bi Allah wato dole yayi wahala saboda shi Allah madaukakin sarki me yace walaula kalimatun sabakat min rabbik ya rasulullah wallahi irin sabanin da al'umman annabawa ke yi ma annabawa kowane annabi aka aiko shi sun karyata da shi Allah ya ce to ba don mun riga mun zada mun ce kowa yayi abin da ya ga dama amma akwai ranar tashin kiyama in ba don mun riga mun tabbatar ba Adamu tada Adamu halaka kowa da kowa a zo mu yi hukunci da kujiya bainahu Allah ya ce da mun yi hukunci tsakanin su tsakanin annabawa da al'umman su da mun yi tashin duniya ayi tashin kiyama a taru gabana yi hukunci gwada annabawa nasu makoman su kafurai kuma gwada makoman su amma ila musu Allah mun riga mun aje alƙawari وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ دومين سو كافرين سنا cikin shakka da kwankwanto wato su ba su ada kaman an yi tashin duniya ba su ada kaman akwai jaza'i ga sakamako ba su ada akwai sirati ba
basu aje akwai wuta da aljanna ba amma kuwa sun zama dabbobi kuma dabbobi ma sun fi su domin Allah abinda ya fadi ya tunyi aje da ina muke shekara 100 da ya mutu da ya wuce ba ko dayan mu yau wanda duke duniyar nan shekara 150 da ya wuce ba duniya baki daya ba shekara 150 da ya wuce mu duka ba mu na ina muke muna matattu lokacin muna matattu baka jiran tashi da kiyama kafura yana cewa rabbana amata nasna tayin wa ahayta nasna fa hal ilahu rujin min sabil ubangiji zamu samu hanyar tsira Allah ya ce ina ai yau ba ranan aiki bane kaman ma'aikatan gwamnati ne wata ya mutu suna bank za su aishi kudi ke suka ce ma bank manager wai bai da wani aiki su yi mishi ina bank manager ya ga aiki yau ranan biya ne na tara kudi don ku biya ku yau ba aiki kafurai bare ku koma ku yi sallah ku yi azumi ku yi zakka ku yi haji ku yi kalmar shahada ba shi ta an amila salihan fali da saboda shi Allah ya fahimtar da mu komai alheri aikin aljanna Allah ya gwada sharri aikin shiga wuta Allah ya gwada mai saboda shi wanda ya ga dama ya aikata aikin sharri ko ya aikata aikin alheri fali nafsi makan shi kowa ya zabi abinda zai aika in gidan wuta kake so ga hanyar shi in gidan aljanna kake so ga hanyar shi man amila salihan fali nafsi wanda ya aikata alheri wato ga watan alheri kuma ya tsaya ya budan uwa musulmai duk wanda Allah ya bashi kudi wallahi Allah ya bashi aljanna ko ciyar da talakawa su yi buɗa baki da kudin ku Ibu da baki da tinku su ibu da baki da ruwanku da kokonku da farfaronku kai duk abin da talaka ke bukata cikin azumi kai mai arziki ko ke mai arziki ku ba shi Allah ya ce abincin da mai azumi je yi buɗa baki da shi abincin gidan aljanna inna mun lura mu masu azumi kinda kana shan shi kullum amma za ka yi buɗe baki da ci dadin shi da baki muna cin kwadun ga kullum amma wallahi za ka yi buɗe baki da kwadun dadin shi da baki haka duk abincin da za ka yi buɗe baki da shi ko ruwan banzan da wallahi dadin shi da baki don shi ya kuma akwai talakawa tare da ku gidajenku anguwanku garinku akwai su annabi ya ce wanda watan ga ya tsaya bai yi aikin da Allah zai sa shi aljanna ba yayi aikin da zai shiga wuta annabi ya ce ba ruwana ya saura cikin wuta watan ga aljanna kyauta ne ga masu kudi ko kuma almajirai da malumma aikin mu ne mu fadi ma mutane abin da Allah ya fadi in ba mu fadi ba mu ma Allah zai kama masu sayar da abinci aikin ku ne ku yi ragowa au kuma ku sayar da abincin yanda kuke sayarwa duk wanda ya ga wai don azumi ya kama abinci ya short ce ya ƙara kuɗi cikin abincin ya matsa ma masu azumi wani na nan ma ko abin na nan yanda yake bai iya sai shi aka ce dan kasuwa ko ƙara kuɗi ku ji tsoron Allah azumi da za ku sayar yanda ake sayarwa inda kuke sayarwa a tsayar mu ba haka nan kuma in kun zo ku sayar haka nan amma wai don za ku matsa ma masu azumi kuka ƙara riba wannan riba shi je kone dukiyar wallahi Allah shi je kone dukiyar ba za ku zama masu azumi don shi wanda ke tsoron Allah in ka saba sawowa tensiri
kana sayarwa inabin sidi azumi ya tsaya sayar haka in imanin ka ma ya kai ka sayar 10 cd da 50 pesos ka rage 50 pesos in haka da in kuma bai kai ba to sayar 11 nan no Allah ya baka nana amma har ka ce don azumi ya tsaya zaka ƙara 50 pesos ko zaka ƙara 1 cd ka sayar 12 cd kaga cd da ka ƙara nan saboda wai azumi shi je ko ne azumi a lokacin da kake sayarwa kana jin daɗi ka samu riba saboda azumi ka ƙara kuɗi to wallahi tallahi asara kai ba riba to me Allah ya ci man amila salihan fali nafsi shi ne Allah ke gaya mana wanda duk yayi aikin kirki wallahi makanci kar ka ce kai ma wani idan ka kawo ruwa ko ti ko farfaro ko kwadu ko lemu ko ka kawo ne dabino ko kudi ka ba wanda yayi azumi yayi buɗa baki da shi wallahi ka samu babbar zaka ga muna da shi mun san waɗanda ba su da shi ba mu ba su wanga babban asara ne bai da kyau yana tare wa mutum kai ma Allah bai ba yawa yawan abin da ke komar da mu baya mu musulmai ke mu duba mu gani wasu ba musulman bane amma wallahi sun san darajar musulunci sun sai abinci su bayar masallatai ana buɗe baki da su alhali ba musulmai bane sun karanta cikin littafin su sun gani sun san darajar al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waman asa'a fa alaiha wanda kuma yayi mugun aiki ka kariya ce yayi ma wani yayi ma kanshi wama rabbuka bizallamin lil abid wallahi ubangijinka ya kai ya rasulullahi ubangijinka ba na cutan bayan sabai ba ka yin alheri ya ce kai mu a Allah bai cutan ba wani aro karanta littafin nan durratun nasirina shi ma cikin majalisi na farko fi fadilati shahr ramadan a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa anan nabiyyi alayhi salatu wassalam a anso daga annabi mai tsira da amincin Allah annahu qala annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza kana awwalu laylatin min ramadan allahu akbar idan aka ce dare ramadan ne an ga wata wanga dare dare farkon yaqulu allah ta'ala allah madaukakin sarki zai ce man zallazi yuhibbuna fanuhibbuhu wa ke somu musu Allah mu ma muso shi domin azumi Allah na mata kirari as-sawmi wa ana ajzabi salla kana yi ne saboda kanka zakka kana bayarwa ne ma kanka haji ka tafi ne ma kanka kalmar shahada ana rubuta ma lada amma banda azumi in ka lura dukkan ibadan da muke bautata ma Allah da shi kafurai na bautan turayen su da shi illa sau ah banda azumi kafuri bai matu azumi Allah yace azumi na wane ni kuma zan yi sakamako da shi saboda azumi Allah kadai ya san wake azumi Allah kadai ya san wanda bai azumi da wanda ke azumi Allah ya sani domin yau in kai azumi she ka shiga daki ka samu ruwan sanyi ka kokkulle dakunanka ga abinci nan safara da nama ka samu ka buga kai yatsa ka sha ruwan sanyi ka kurkure bakinka ka wanke hannunka ka fito irin wayannan ne in kuna ga wani shekaru sun ce kai wallahi yau ne ranar yayi yawa kai
wallahi yau azumin ga na gudu kai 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 bani sabu wurin tin fanta duka ne guilty conscious sure yi azumi sheje sabu wurin da ridis yayi ganga koshin nan ya sa shi kwana ba azumi idan shan ruwa ya kai kayan da zai sai ka lura da shi ya iya yanci kayan bu da baki ya fi to me azumi ai ka san me azumi bai iya ci to wannan ya kuma ta da kyau to ka tabbatar irin su Allah ke magana Allah kadai ya san me azumi Allah kuma ya san wanda bai azumi saboda shi Allah ya ce azumi ni ake yi ma ni kuma na san sakamakon da zan ba ma shi Allah ومن ذا الذي يطلبنا فنطلبه واكي نيمان مو وما منا نيمان شي ان شاء الله ومن ذا الذي يستغفرنا فنغفر له واكي نيمان غفرا ورين مو مي مشي غفرا فرقون دري كي الله كي كما ينا تكايتي واتم ازمي جي وچي waɗannan ni Allah na zabe su cikin al'umman annabi mazan su da masa manya da yara wanga watan ramadana in ya mutu ban kara rubuta musu dubi shi sabon wata shi sabon shi na kafarta musu har sabon shi saboda shi mu gyara azumin mu mu kiyaye haƙin watan ramadana sai ya zamana mugu aiki ne wanga wata ya tsaya kuma shi kake ciki maimakon watan tuba da roƙon gafara wurin Allah watan ibada abinda da baka yi na alheri kai abinda da kake yi wanda ba na kirki ba ka bari to ka samu alfarman watan ramadan to fayamuru Allah ta'ala alkiram alkatibin Allah zai ramadan Allah zai hori masu rubutu na hannun dama da hagu watan ramadana da an yaktubu lahumul hasanat Allah yace al'umman annabi masu azumin gaskiya ku ta rubuta musu lada wala yaktubu alaihimus sayiat kar in ji ku rubuta ma wani laifi wayamhu Allah ta'ala anhum zunubahumul madiya Allah zai share ma masu azumi zunuban su da suka yi kafin watan azumi Allah zai kamta روي أن صحف إبراهيم عليه الصلاة والسلام أروي توتي والتافي أن النبي إبراهيم زيرا الله دا أمينتي يتبت غريش أنزلت ليلة أول شهر رمضان فرق وطا رمضان أكسو والتوراة لست ليال من رمضان التوراة لا النبي موسى رمضان نادا فانا شد أكسو كوما النبي موسى دا التوراة بعد 700 عام من صحف ابراهيم عليه الصلاه والسلام دري بقوي بايان سوكان تكدون النبي ابراهيم اكا سوكدا التوراة شكرا دري بقوي والزبور لسنتي عشرة ليلة من واتون زبورا رمضان نادا كوانا 12 اكا سوكو مع النبي داوود دا زبورا من بعد التوراة ب 500 عام بايان التوراة شكرا دري بيا والإنجيل لثمان عشرة منه إنجيلا ينادى قوانا بو مشاك فسنع النبي إيسى عليه الصلاة والسلام بعد الزبور بألف ومئتي سنة الله أكبر باين زبورا تشيكرا دبود تريد والفرقان لسبع وعشرين منهم الله أكبر القرآن شيد وطن أذني يكيبانا عشرين دفقوي دل الليلة القدر بعد الانجيل ب 620 باين انجيلا ده شيكره 600 ده نوا ب 620 سنه تو ده شيكره 600 ده شيكره 20 الله يا سوكر ده القران يا جرم وعن ابن عباس ان سو ده دان عباس رضي الله عنه يدان الله يثبت ده دان عباس انه قال النبي ياتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يناتي و لو تعلم امتي ما في رمضان الله اكبر والله دا الامه ناس سن الغير التي تكون وقت رمضان يتمنى ان تكون السنه كلها رمضان والله دا shiru ki Allah Allah ya sa watoti 12 nan duka su zama
لأن الحسنة فيه مجتمعة دومين أن تترواتو أيكين كيركي أتشكين وترمدانا والطاعة مقبولة وأن كربت ديني إبادة دكي دوك ألانا أنسى أتشكين وترمدانا والدعوات المستجابة الدعاء كربت ديني ألا كأيش الدعاء ألا كأوكي من ورنشيتو ليفك لدوليا البركة رسول الله البركة الأسفعاني وترمدانا والذنوب مغفوره ذنوبي دوكا ابين غفرا ني الله غدا تتكري ده ذنوبي الله كاي منا الله قلت با الله كيافي امين الله كك كاما مود kon Allah ya sa masu azumi cikin ta Allah ya sa mu da ciki amin aljannan ke roko ba kai ke roko ka shiga aljannan a'a me tsoron Allah cikin ramadana ai aljanna ke roko Allah Allah ka sa su ciki alhamdulillah ta to bi sabin faqad nahu murashi annabi muhammad kun zo duniya lokacin nan bashi shi kuwa annabi wato ya shafi yana warkar da kullu dadi dukkan ciwo lana aya dake damu a cikin zukatan mu annabi na warkar da dukkan ciwo amma gashi faqad nahu murashi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kudu yana shigar da mutane alal ibilasi zuwa ga tsalkake Allah yana ha anin riya annabi na hana mutane gwada kai karka gwada kai wani abu ne ko kana yin wani abu ka yi ladabin gaban Allah abin da kake takama da shi wato akwai wanda ya fita manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da suka yi hijira suka tafi Madina wato suna Madina sai yaki ya gama shi da mutanen Makka akwai rafani shi Mas'ud ba Ibn Mas'ud ba Mas'ud da kanshi shi bai musulunta ba rafanin manzo Allah bai musulunta da za a yaki shi ya biya tafi da ya biya tafi yaki Allah ya ba musulmai sa'a suka kakkashi wasu suka kakkamo wasu suka daure aka kawo su Madina da sunan dan dauru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da annabi ya fito sai ya gara rafani shi ci yace wato rafani kaki ka musulunta ko ha ba rafani ai ba ka gyara da nan zama suna ta bada gaskiya ga Allah da ni manzo Allah kai rafani na na gida ka kiya she sa kai kasa shi kenan shi annabi ya ce to me za a yi da su shi shawara wasu suka ce a aishi kudin fansa kowa a yi mishi kudi ya biya domin mu musulmai ba mu da dokuna na hawa zuwa yaki ba takalmi ba fullan karfi ba mu da takuba ba mu da matari ya kamata su biya kudi shi mu saki sai dai Abubakar ya ce ni dai ra'ayi na kowane ɗayan su ya gwada abin da ya iya na wurin aiki shemu ba shi yaran Madina goma ya koya musu in sun iya mun sallame shi sai dai Umaru ba shi da sai dai Umaru ya zo ya ce me ake yi
aka ce ana shawara ne mai za a kice me ni na taba ma kafi fito kun yanyanka su kun cice me za mu yi da kudin wayanga mu kashe su kawai yan uwan su suka yi an kashe to jikin su ya yi sanyi aka yi fit shikenan sai annabi ya tambayi rafani shi yace Abbas yace da to gashi an ce a charge kudin za ku shi Abbas yace kai za ka biya ni annabi yace ni zan biya ma eh ai ni ban da kudi Abbas kuma ya rantsuwa da turayen su yace bai da kokobo shi annabi yace haba rafa da kai shirin yaki za ka fito ne ka ce ga mata shi Abbas yace me kuwa na ce mata yace ka kira ta yunkun daki ka jawo da wani babban tukunya ka bude ba komai ciki she zinnai ka ce mata in ka komo to kudi ki in baka komo ba ita da yaranta kudin su Allah kudin da ka cika cikin tukunyan nan dukkan madinan ga akwai mai dinki yace ashhadu Allah ashhadu annaka rasulullah yace akai manzo Allah yace in ba Allah ba wa zai gwada maka wannan daga ni shi fatara ko iyana ba su ne don shi da yadda na musulunci to shi wannan ibnu Abbas da ya musulunta ya rike musulunci yace annabi ya yi shi yace yana so ya samu kudi ya kara yana son yawancin rai yana son iya babu laifi mutun ya je wurin malami yace malam karo kan mini Allah ina da bukata kaza kaza Allah ya biya min bukata ba wai ya zo wurin malam ne yace malam biya min bukata ba a'a wannan halal ne don Allah ya roƙan ba mutane Allah ba iyaka annabi Musa annabi Isa to me aka aiko su su ai wannan aka aiko su wai mutun ya je wurin malami yace a roƙan mishi Allah malam ya dauki Qur'ani ya karanta mishi ko yayi mishi wani zikiri sunan Allah a ce wai bid'a ne alhali annabawa duk baki ɗaya su ne in za mu karanta muku ababan da annabi ya roƙan mu mutane wallahi gariyawa annabi yayi ma ibnu abba yayi ma abbas addu'a rafani yace Allah ka azurta ibnu abbas ka ƙara mishi arziki Allah ka bashi yara ka bashi kuma yawanci rai abbas bai mutu shi da ya samu garki na shanaye dai raqun ma garki dari raguna garki dari akuyoyi garki dari ya haifi iya dari yayin shekaru dari dukkan na yabo sallallahu alaihi wasallam ka suddu an alfasha manzon Allah yana tare mu gabarin alfasha yana horon mu kuma da kamewa ka kame gabarin sakon Allah manzo Allah na horon mu da wannan kuma ya murbil haya yana horon mu da kunya ya kamata mutum duka ka zama mai kunya in ka zama mara kunya ka gamu da waɗanda suka fi ka rashin kunya ran da ka shiga kabari Allah na son mu ta ji kunyan junan mu koda wanda bai kai ka ba ka ji kunyan shi kar ka ci mutunci haka ci mutuncin mutum ka samu mutum kan idon shi ka faɗi mishi abinda ba a faɗi mishi wallahi Allah bai son haka wallahi idanuwan mu sun tuna ba manzo Allah duniya a hamashi suna fidda hawa suna fidda waton hawaye anan me saboda wato kamar dai hadari suna zubda hawaye daga cikin kamar hadari yayi kama da hadari idanun mu na tawarwar yana zubda hawaye wallahi hanzar dan cikin mu mun tuna annabi ba shi duniya sai hanjin na ta fasa
hakanan kuma duluan haƙarƙarin mu kuma mina ga'afi shi ma yana rawa na rauni kaman ka ce haƙarƙarin da mun tuna ba annabi yau babu tambaya za mu yi fira game da maganin uwar miji da ƙannin miji uwar miji da ƙannin miji suke kashe aure to ina musu kashe waɗanda suka kashe aure uwar miji da ƙannin miji suka kimatan ɗansu suka sa mata kafon zuka duk gidan ba mai kaunanta kowa dai ba matan kirki ba kowa dai ba matan kirki ba to in ma ki sani diyanki ke ma za su wani gida gidan da za su nan Allah ya jarabce su da wani abu daban wanda ba za ku gane fitinan da suka yi ma matan yayansu nan Allah ya fitine su da kishiya kishiyan ta kore su in kuma ba ta da kishiya Allah ya fitine su da kiyayyen miji ba su yi ma mijin komi ba ya tashi yana fada ba zaman lafiya ba ci ba sha ba girma ba arziki wato alhakin matan yayansu ke kuma uwa alhakinki da kika fitini matan ɗanki har ta fi to ga maganin shi mata idan kun yi aure mijinku na da uwa abinda uwan miji ba ta so ta ga kin sa riga mai kyau zani mai tsada kin yi kwalliya kin rata ya bagi miji ya yi ado ƙannin miji sun gan ku kuna fita ku ɗauki moto ko lori ba dai har ya saye miki moto ya baki aike kin fita gidan miji don shi zan gwada muku in kika yi aure in yana da uwa ko yana da ƙanni da safe ki samu wasu zannai boroboro irin na 400 500 ki dunka guda uku lefenkin nan ki tattara su ki koyi kar ki sa ko guda cikin gida ki sa waɗannan barbaro in kika fito kuma ki shiga ki gaida umman miji in kika gaida ita ki fashe da kuka yaya wance wallahi wani ne jiya wani duka ya yi mini ban san abin da na yi mishi ba a'a me kika yi mishi ni ban san wance ku kira min wani in an kiro shi me ta yi maka kai ma mijin raunaka ta wani gunguni kaka ce koma a'a wannan ta ce to ba saboda kai aka ba saboda kai aka dauke ta aka baka ba saboda mu yaya ba tai maka komi ba kullun duka kullun zagi to daga yau ban so in ci wani ku tashi ku ki in kun shiga dagi ku kama juna da dariya da menene da jin dadi da menene abinci kuma ki dafa mai kyau ki sa cikin flat ki aje har ki dafa ki fito da shi ke da ƙannin miji da uwan miji ku ci wallahi bala'i boye cikin flaxin ki izo ki tambayi umma yau me za mu ci oh ayi tuwon gari da miyan kuka ko da miyan kuɓi ba ki ce to ki anshi kuɗin girki ki yi tuwon gari da miyan kuka ki zo hall inda umman ke zaune da ƙannin ta kuna ci ki ci wannan ki ƙare da daddare mijinki ya zo in kaza ya sawo in zabo ya sawo ku kulle kofa ku ɗauko flaxin nan ku juya abinci mai kyau ku ci ku sha mineral ku ƙoshi ku kwanta da safe ki fito da kuka ɗere da kuka ƙannin mijin nan sun gane zanin da kika ɗaura nan ai zanin 400 kirai zanin da su suke ɗaura wannan ya fi na ki sun gwada ma kuma wayo wallahi wancan na ba mu tausayi ya yana da mun ta kwarai mun kuma kullun fada ne mijin kuma ka fito da fuci ka zazzage ta wallahi yau ni da ke ne yau kin bar gidan ga kaza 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 kaza
to ba kullun tashin hankali kullun fitina to kin zauna Allah amma uwan miji kannin miji su ga kuna zaune lafiya ke da miji ki yi ado ki fita in ya sai miki moto ma ki bari ya kai ya ba manki in kina son ki je ki kira kannin miji ki ce ba Allah ku ke wurin kuma na in ba ta zuwa ko ina ta ba ku moto tannan ina son zan te wani da gudu za su so aso haki yadda wai mijin ki ya sai miki moto in mijin ki ne arziki ne ya bude miki store in dai man shi na nan kannin shi na nan kari yayi wasa ya ce shi ya bude miki man ki ta bude miki in za ta suto in za ki suto ki gaya ma uwan miji wallahi mana malan ta matsa mini kuma ke kin bude suto baki da mai duba ki ce in zo in duba kafin kasa ai ta ce ah ai wannan dai ba laifi bane ke ki duba kar ku yi wasa a san mijin nan ne yayi kowane abin alheri za ku yi tsakanin mijin ki da ke wallahi ku koyi kar ku bari kannin shi da man shi susai kuma kullun tashin hankali ne ke da shi kullun fitina ne in kuka yi haka wallahi Allah ya zo ya raba ku lafiya an uwan mijin ta mutu kuna nan lafiyan ku yau au kannin mijin su yi aure su rabu da ku lokacin nan zaki fito ki ci duniya magani uwan miji Sas kama yuko tano kachinja si mwa tamba ya masuka lomo. Chobali. Sine yake tamba ya yeche wai iya ye masu cinema ya ransu. Iya ye masu cinema. Bana ya ronye wani lefi kada shi ta ce Allah cinema shige kaza. Wai wannan wani shawara zaka basu kuma sinuwan wai yana bin yaran. Gaskiya ne. Wato ita uwa dai bakin ta bin fatuwa banta ko da wata ko da gaskiya. Saboda shi ina ba uwaye mu shawara su bar tsine ma yara laifin da yara suka yi abu ba in ma zagi ne a zage su amma kar a tsine musu bugawan ya fi da a tsine ma yaro saboda shi ko da wasa take tsine mishi ya fi saboda shi iyaye na ko kiyaye in kuma yaron ya tsinu ai ke kika yi asara eh dan shi ku bar tsine mu ustaz nabiyu nabiyu yace mazi yana kariya azumi kuma kafara na kama kariya azumi ko kuma akwai kafara ciki to na farko dai idan mutun na kallon mace yana ganin sha'awanta ko mace na kallon namiji tana ganin sha'awan shi yana rage ladan azumi idan sha'awan ya kai mali ya fito yana bata azumi amma azumin ka ta fi da shi idan an kare azumi bayan sallah she ka biya azumi guda ta fitan mali amma idan sha'awan ya kai har mali ya fito ka wuce da azumin in an yi sallah azumi ya wuce ka biya gudan nan sannan ka yi azumi 60 kafara na wannan in baka iya yin azumin 60 ka ciyar da mutane 60 CD goma goma 10 CD so 60 wato miliyan 6 saboda shi ka biya miliyan 6 yanda kai ka kara azumi daga nan ka biya miliyan 6 don kuma azumi da ka iya wata tambaya na nake usanci lokaci ya kai to Allah ya dan san mu to alhamdulillah mun kawo karshen wannan tafsiri yau Wednesday 29 April
Alhamdulillah farko dai kaman kan da kuka duba mun dan samu matsala na radio station kafin a soma tafsiri ya dan yanke muna neman afuwa kan haka na masu kallon mu kuma mun gode waɗanda suka share wannan tafsiri alhamdulillah mun gode we keep on sharing saboda waɗanda suke nisa kowa ya samu ya ci amfanin shi Ustaz Sheikh Yunus kuma Allah kara mai lafiya Allah kara mai lafiya Allah kiyaye mu da shi har wa yau dai insha Allah cikin ikon Allah kowane rana 1 o'clock zuwa 1:05 insha Allah za mu zo live muna kawo ku wannan tafsiri kan wannan account ko kuma page da muka bude wa Ustaz in ka nemi Sheikh Yunus Lanja Bawku Sheikh Yunus Lanja Bawku in ka je ka search zaka same shi insha Allah Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam ami kidari hitan to alhamdulillah insha Allah sheku bi 1 o'clock zamu kawo mu shi live insha Allah assalamu alaikum